Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci a kuma gidan mai gidanmu wadda ake kira Dr. Alhaji Usman Ardo dan mai fadan Akko. Bawan Allah mutum ɗaya tilo wadda ya dawo abun kwatance a duniyar siyasa. Mutum ne wadda baya da kujera. Mu dai kan mu taba ganin irin haka ba kujera amma yana ayyuka, wasu masu kujera ma ba sa kamanta haka. Wannan bawan Allah yana da ainihin ƙara'i a gurinmu na addu'a, domin annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya muku aikin alkhairi to ku saka masa, idan kuka rasa abun da za ku saka masa da shi to ku yi ta masa addu'a har sai kun ji yanzu kan fa kun saka masa. Ranka daɗe mai gida, menene sunanka? Sunana Ali Braza mai kama saniya ba igiya. Masha Allah. Wannan irin addu'a za ka yi wannan jajirtaccen ɗan siyasa da ya fito a duniyar dafa wa talakawa daga ƙasa ya taimaki talaka, ya nuna masa abincin bakinsa, ya ainihin dafa masa a rayuwarsa. Menene za ka ce masa? Addu'an da za mu yi masa, Allah Ubangiji Allah shige masa gaba. Amin. Game da abin da yake nema na alkhairi. Amin. Allah kuma ya buɗa masa. Amin. Yawa shine bayani na. Masha Allah, Allah ba zumunci, Allah karbi addu'a. To, ranke daɗe, wannan irin addu'a za ka ce baba game da wannan jajirtaccen ɗan siyasa Dr. Alhaji Usman Ardo ɗan mai fadan Akko, game da irin ɗimbin ayyukan alkhairi da yake shimfiɗawa a doron wannan ƙasa ta Akko. Akwai addu'a, mu dama dottawa aikinmu addu'a ne. Na'am. Kuma ya shanshe masa addu'a. Gaskiya ne. Don ni labarinsa da nake ji. Na'am. Na ji abubuwan da yake yi. Masha Allah. Dalilin haka mu a ƙungiyar OPC zone. Masha Allah. Muka zo za mu ziyarce shi. Na'am. Kuma muna kan masa addu'a. Masha Allah. Kuma shi mai ganin darajar manya ne. Wannan haka yake. Don yana tare da mai girma sanarsa ɗan Juma Goje. Allahu Akbar, wannan Don haka yake. haka muna ƙaunarsa, don mai ƙaunar dottijo ne. Kuma yana bi daidai kamar ka'idar da mai girma sanata yake yi. Na'am. Dole mu talaka mu so shi. Gaskiya Kuma ne. dama muna da tarihinsa. Dan arziki ne mai mutunci, dan mai mutunci. Allahu Akbar, wannan gaskiya ne. Don saboda haka mu a kungiyance muka zo. Na'am. Kuma duk Najeriya mu muna da izinin mu gode wa mutum, muna da kuma izini mu tabbatar da mutum a matsayinsa na jagoranci talaka, mu talakawa ne. Na'am. Kuma shi